Kin tabbatar hakan shine mafita? Sosai ma kuwa, domin sai an gwada akan san na kwarai. Manaja ne ki kira ni. To ka kira shi mana ka je akai. Ba sai na kira shi ba. Zuciya na tare da abin da take kauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Haka kawai ki zauna kina mafarkin da kwata-kwata a rayuwa ba zai taɓa zama gaske ba? Bar mutum jin tsoro, da wannan ita ce kaɗai ya fita a gare ki. Saboda ta inda aka hau ta nan ake sauka. Labarin fim ɗin zarge labari ne da ta ƙunshi sarƙaƙiya, zarge, ƙalubale, soyayya, turjiya da abubuwa da dama. Zarge mu. To wai tsaya in tambaye wani abu. Yanzu idan muka yi aure, ya zamanto na samu aiki a wani gari mai nisa. Shin wai to ya zaki ne? Labarin Nabil labari ne da ke kunshe da sarƙaƙiya, soyayya, cin amana da abubuwa da dama. Kash. Zan so ku ga abin da ya faru da ni. Ku biyo mu a YouTube channel ɗin Altaharif TV domin ganin yadda za ta kaya tsakaninsa da wadda zargen ya kama.